Yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ta dakatar da naɗin sarautar ƙanin sarkin Bichi. Turƙashi, ko menene dalilin da yasa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wannan naɗi da aka yi wa ƙanin sarkin Bichi? Masu sauraronmu sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilan da kuma abin da ya sa. Amma kafin idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin haka shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Gwamnatin Kano ta umarci Majalisar Masarautar Bichi da ta dakatar da bikin naɗin sarautar Salisu Ado Bayero, ƙani ga sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero a matsayin hakimin masarautar. Daily Trust ta rawaito cewa a wata wasiƙa da aka aikewa sakataren masarautar Bichi mai ɗauke da sa hannun hukumomi Ibrahim M. Kabara a madadin Comrade Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamna kuma kwamishinan ma'aikatar, ya ce a dakatar da aikin saboda wasu abubuwa da ke faruwa a halin yanzu. Masarautar Bichi ta rubuta wa Salisu Ado Bayero a ranar 15 ga watan Fabrairu inda ta sanar da amincewar sarki na naɗin sa a matsayin hakimin gundumar Bichi. Wasikar ta umarci yariman da ya zo fadar ranar Juma'a 1 ga watan Maris domin a masa rawani a matsayin hakimi a masarautar. Sakataren masarautar Ibrahim ya kasai lokacin da aka tuntuɓe shi game da karɓar wasikar ya tabbatar da miƙawa ma'aikatar kula da ƙananan hukumomin inda wasikar ta fito. Daily Trust ta ce ta tuntuɓi mai magana da yawun mataimakin gwamnan jihar Kano Ibrahim Shaibu inda ya ce gwamnati bata baiwa masarautar izinin yin naɗin ba. Ya ce dama dole sai an baiwa masarautar izinin sannan za ta yi bikin naɗin sarauta, inda ya ƙara da cewa babu wani gilli tsakanin gwamnatin Kano da masarautar. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa a kwanakin nan ana ta kiraye-kiraye ga gwamnati da ta rushe masarautun ta kuma dawo da sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu akan iko. To masu sauraron mu, wannan shine gamayyar abin da muke tafa da shi a wannan lokaci. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo daidaito tsakanin sarakuna da kuma gwamnatocin mu. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen dukkanin dambarwoyin da ake ci gaba da fuskanta tsakanin masarautu da kuma gwamnonin da ake samu a jihar ta Kano. Mun gode a gare ku, muna godiya a gare ku da ziyartar wannan tasha tamu. Ku ta lafiya, bisalam.